Kai, Jamilu. Jamilu. Dan zauna kin ne? Jamilu. Jamilu. Ina kwana. Haka ne bai da ran shaye ne wallahi. Ha? Ina kwana yanzu karfe 8 na dare ka wance ina kwana? Ka tashi ka fita Allah ne ba kuwa. Gaje. Na ce ka tashi ka fita ne ba kuwa. Ba ka je ka taro ta tasha mana ni kuma bai zaga ba. Kai na yi baƙuwa ka tashi ka dan ba mu waje da Allah za mu dan yi abu da Allah. Ni ga wani yanzu haka ina jira al'umma ne ana za a zo a harkar kasuwanci a zo kara. Ka san nan ofis ɗina ne amma kana so ka takura mun da hayaniya ba na so surutu. Malam Mati. Ba shi bane. Fatalwa ce. What? Fatalwa ce. Kowa ya fita. Kan da ki tsaya. Ta tsaya me? Kabari za mu koma da ita. What? Taimako ɗaya nake so kai mun bisa billahi. Na me? Na daɗe ina so in bar duniyar nan in je in ga lahira amma kowa ya ƙi ya kai ni. To. Kuɗin mota na ne ya gaza naira na 1,500. Kawo. Ko a inji sai ka ji. What?